bidiyon mu zai muku cikin bayani ta yadda budurwarka za ta fifita ka a cikin samarinta. Daga yau daga yanzu ba za ka kara zama a ƙarshen layi a soyayya ba. Ku da kasance da mu daga farkon bidiyo na zuwa ƙarshen ta domin jin shawarwari da zan baku da kuma hanyoyi da za ku bi ku zama na farko a cikin samarin 'yan matanku. Mun gode. Yadda budurwarka za ta fi son ka a cikin samarinta. Ga wasu 'yan dabaru da za su sa budurwarka ta fi son hira da kai a cikin samarinta. Hakika shi hira tsakanin masoya aba ce mai ƙara danƙon soyayya nisa ba kusa ba. Sannan kuma anan ne dukkan wasu bayanai ake samun su tsakanin saurayi da budurwa ta hanyar musayar ra'ayi. A wasu lokutan sai ka ji saurayi yana complain wai budurwarsa in suna hira har gyangyaɗi take yi ta bar shi, wani kuma kaji ya ce har bacci ma take yi, wani kuma kaji ya ce yana ganin alamun ba ta son hira da shi. Da farko dai in samari ku sani iya hira na da muhimmanci sosai, sannan kuma ba wai iya surutu ratata ba shine iya hira ba. Hira na ƙara danƙon soyayya, rashin iya hira na rage danƙon soyayya. Kuma in baka iya hira ba, komai son da budurwa take maka to akwai nakasu a cikinta. Da farko dai ya zamana kafin ka je gun masoyiyar ka hira ka tabbatar kana cikin tsafta da kwalliya, domin mace a koda yaushe tana buri ta ganta tsaye da saurayi mai tsafta da kwalliya, abun sha'awa a cikin ƙawayenta. Hakan kan matukar burge ta da ƙara mata aji a cikin ƙawayenta. Don haka ka zama mai tsafta da kwalliya sadda zaka je hira gurin budurwarka. Yana da kyau ka kula da halin da budurwarka take ciki. Shin bacci take ji, bata da lafiya ne, ranta a ɓaci ne? Dukkansu yana da muhimmanci ka fuskanci haka. Don haka da ka zo hira sai ka ga alamomin ko ta faɗa maka sai ka duba ta. In abu rarrashi ne sai ka rarrashe ta, in na nasiha ne da bata haƙuri sai ka mata hakan, in na jajantawa ne sai ka jajanta mata. Daga nan ka bata dama ta je gida ta kwanta ko za ta zauna ba tare da ka cika ta da surutu ba. Kiyaye dukkanin kalaman da za su sa ta jin kishi ko ɓata mata rai a yayin fira. Misali, aikin ga ƙawarki wancan tana burge ni, ko kin san waccan tana da ƙoƙari, ko ai wancan ma da budurwa ta ce mun daɗe sosai. Hakan na sa ta ji ba daɗi a ranta, za ta ji ba ta son hira da kai sosai. Da wani saurayi ya zo za ta je gunsa ta manta da kai ko ta ƙi fitowa wurinka. Zaɓar kalamai masu daɗi da faranta rai yayin hira. Ana so kana amfani da zaɓaɓɓun kalamai masu faranta rai ga masoyiyarka. Don haka ka zamana kana shirya kalamanka daki-daki. Yawaita murmushi ga masoyiyarka a inda murmushi ya dace yayin fira. Yawaita murmushi abu ne mai ƙara danƙon soyayya. A lokutan da aka fi son yin murmushi ga budurwa su ne farkon haɗuwar ku a ranar, yayin kallon fari da za ku haɗa ido da ita ana son kai mata murmushi mai sace zuciya. Sai yayin da kuka haɗa ido ko kana bata amsa tana kallon ka, da yayin furta mata kalaman ƙauna da sauransu. Satar kallo ga masoyiya yayin hira shi ma na ƙara danƙon soyayya ga abar ƙauna, musamman ma ƙaramar budurwa 'yar shekara 15 zuwa 17. Shi satar kallon masoyiya shi ma na ƙara danƙon soyayya ga abar ƙauna. Shi satar kallon masoyiya ba ta sani sadda ka fara, sai dai kawai ta juya kanta ko ta ankara ta ga kana kallonta.